Da a ce ɗan adam na da tsawon rayuwa da zai iya zama ya lissafi, da sai in ce zai iya kirga bishiyoyi biliyan 390 a kurmin Amazon da ke nahiyar Amurka ta kudu. Hakika wannan ƙididdiga abu ne mai tsananin ban mamaki, amma da yake wannan kurmi shi ke ɗauke da kashi 3 cikin 4 na ilahirin yankunan da ake kira kogin Amazon. Wannan kurmi shi ke ɗauke da daji mafi girma a duniya, kashi 60 cikin 100 na wannan ɗungurman dajin yana cikin ƙasar Brazil ne. Ko da yake wasu sassa nashi sun ratsa ta ƙasashen Colombia da Peru da sauran ƙasashen da ke kewaye da wannan yanki. Tabbas wannan ƙungurmin daji cike yake da abubuwan ban mamaki na tsirrai da namomin daji.